Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Sadiq, zan ɗan yi wani tambihi ko kuma wani kira ga 'yan uwanmu matasa, musamman waɗanda suke fita waje karatu, kuma musamman sababbin zuwa, wato sababbin tafiya waɗanda ba su saba fita waje yin wata hidima ba. Wato abin da ke faruwa, akwai wasu da suke fita waje, musamman mutanenmu na kudu, sukan fita waje waɗanda suke mu'amala da miyagun ƙwayoyi, sukan nemi admission a makarantu, saboda wani lokaci visa takan yi wahala a wasu ƙasashe, su sukan yi using cewa a karatu za su je su yi applying, su biya kuɗin registration da komai kamar yadda kowa ke biya, amma in sun je harkan ƙwayoyi suke yi, harkan miyagun ƙwayoyi suke yi, ko kokin ko kuma makamantan waɗannan ababen. So kuma sukan shige cikin 'yan makaranta, zaka ga musamman tunda idan mutum ya fita waje da an ce wannan dan kasan kuɗi ne, zaka ga misali kusan komai zaka ga tare ake idan kana tunanin ka gani gida. So wani lokaci sukan yi using ɗalibai waɗanda ba su hawa ba su san sauka ba. Idan ka dawo gida Najeriya, idan zaka koma sai su nemi ka dinga karɓar masa saƙo, sai a ce maka dama usually haka ake yi. Idan ka dawo gida, in zaka koma, yan uwa student duk wanda ke da saƙo sai a kira daga jihohi ka karbi sakon, domin zai fi musu sauki ka tafi masu da su. So abinda suke yi, sun san hanyoyin da suke makale ababensu na kwayoyi da suke mu'amala da su can, sai ka je ka karbi sako. Zaka ga wani lokaci abinci ne, wani lokaci zaka ga wasu takardu ne. Ba za ka yi tunanin cewa duk sakon da za ka karba za a iya cusa waɗannan kwayoyin a ciki ba. So za ka karba, idan ka je ka samu successfully ka tsallake, za su karbi sakonsu. Idan kuma accidentally aka kama ka airport da waɗannan ƙwayoyin, wallahi za su tsame hannunsu su ce ba su ma san da kai ba, ba su sanya aka yi ba. Duk binciken da za a yi ƙarshe dai kai ne za ka shiga wahala, kai za ka shiga garari. Shawarar da zan ba 'yan uwana, duk wanda zai ba ku saƙo, ku tabbatar da wataƙila gidanku ɗaya ko anguwanku ɗaya, ko kuma dai ka san mutum sani na hakika, kamin wai ya baka sako daga Najeriya ce ka fitar mashi da shi waje. Nan ga kwanakin bayan goron ruwa wannan a tsakiyar inda sticker din take fa, na ake saka kwayoyi, sai kaga kasan akwai ruwa, sama akwai ruwa, amma inda kawai sticker yake, inda baka hange abin da ke cikin goron, sai kaga an sa kwaya. A pampers na yaro na an kama koken. Wannan talkama na mata ko na maza a kasan sol din duk sukan saka. So sai ku yi hattara, kar wanda ka zo gida waya ce zai baka sako, don mafi yawanci an fi ɗaukar ababen daga nan a fitar da su, ba kasafai wai ake ɗauko su daga waje a shigo da su Najeriya ba. Kar wanda ya zo ya jaza maka, kana kokari kana malin jikin ka je ka yi karatun ka dawo, wani ya zo ya saka cikin wani halin da iyayenka za su shiga cikin abun nan. So a kiyaye kwarai, kar ku yarda da duk sakon da za a baku. Wannan bidiyon da kuka gani kaɗan ne, invitation card ne fa wannan, invitation card, amma aka san yadda aka makala makaran, aka je aka sa koken a ciki. Kawai za ka zo a ce maka invitation card ne, an baka sako ka ba wani, ba za ka taɓa ɗaukan akwai ƙwaya ba. So ko menene aka ce ka ɗauka, kar ka ɗauka, sai ka san mutum, ka san asalin shi. Musamman su mutanen kudu suke yin wannan sana'o'in. In ka fita duk ƙasan da ka je sai ka same su, kuma mafi akasarin su zaka ga haka. Yanzu akwai makaranta, akwai wanda muka kai karatu tare da shi, ko da muka je makarantar wallahi mun same shi, kuma har yanzu da muka je mun ji labarin yana can, har muka baro kuma still yana can. So ba karatun yake yi ba, yana irin waɗannan harkokin ne. So ai hattara. Ubangiji Allah ya tsare, ya kuma ƙara miyagun ƙaddarori. Amin. Deixa duas aí embaixo da sequência, senão ela tá ali uma hora, ela tem que ir embora e vai botar vai chover. Tá. Não.